nasara nasara rabbana ta Allah ba ta kuma nasara nasara rabbana ta Allah ba ta kuma nasara nasara rabbana ta Allah ba ta kuma sai yaran nan ta ba zata yawan bori mix barka da aiki shugaba Abba Kabir Yusuf farin gani sani da aiki ba
nasara rabbana. ta Allah ba ta ku ba.